wanka, kana wanka, kana wanka, kana wanka, kana wanka, kana wanka. Yo ake gobe da labari mu na cikin shirin ranar wanka. Yo ake gobe da labari ranar wanka. Banci kunura yan abun wani baki wani ja wani fari kowa daban daban ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kam. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da sake haduwa a cikin wannan filin na ranar wanka wanda masu iya magana kan cewa ba koyon cibi wanda ni Altin Basakwace yake kokarin kawo ku kowane sati. Yau za mu tattauna ne akan yawaitar shaye-shaye tsakanin matasanmu na arewacin Najeriya. Ga hanyar gwado bakonmu na yau, kuma bari mu yi wanda muka saba mu je a titunan arewacin Najeriya mu tambaye su tambaya. Yau tambayar mu ita ce, wai a ganin su ko kuma a ganin ku mutanen arewacin Najeriya, wai me ke kawo yawaitar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi tsakanin matasanmu? Abin da ke kawo shaye-shaye rashin abin ko rashin aikin yi na ɗaya shi ke kawo haka nan, sannan rashin kulawa da iyaye da ba su wa 'ya'yansu. Yaro ya aita ba a san inda ya ba maimakon a tafi ɗan yaro ko aka inda ba za kana ko kuwa abokinka ko komi uwaye ba su kula da wannan, sai dai su kyale yaro duk inda ya girma shi tahi sai sadda ya girma shi dawo. Rashin kula da karatun mutum, dan mutum na son karatu to bai da wasu abubuwa inda ya karika waɗanda yanzan za su taimaka mai wurin karatun shi, shi ne a gana abin da ya kawo matsalar shaye-shaye gaskiya. Alhaƙiƙatul amri, idan baka da aikin yi ba shasha ba komai yana iya haddasawa, saboda zaman banza bai bar komai ba. To masha Allah, kun naji irin abubuwan da su arewacin Najeriya suka ganin ke kawo yawaitar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a arewacin Najeriya. To kuma idan muka alƙawari, yau ma ina tare da wani wanda ne tuntuɓe da shi saboda ganin wasu abubuwa da suke yi na ƙoƙarin wato rage wannan matsala da muka ce za mu tattauna da ita yau. Ita ce yawaitar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi tsakanin matasan 'yan arewacin Najeriya. Wannan ba Allah sunan shi Dr. Bashir Abdullahi Ismail, wanda kuma malami ne a sashin koyar da addinin musulunci na jami'ar Abuja. Malam Bashir, mana muka barka zuwa a cikin wannan shiri na ranar wanka wanda masu yin magana kan cewa ba koyon cibi. Masha Allah. To mai kallon saurare Dr. Bashir dai kamar yadda muka ce wato malami ne a jami'ar Abuja, sannan kuma wato ba jami'ar ba malami ɗaya ba ne, yana cikin shugabanni na wani foundation wanda ake ce ma ZED Foundation, wanda a nan ne na lura ko kuma na ga irin abubuwan da suke yi game da wannan matsala, shi yasa kuma na jawo shi a wannan shiri domin mu tattauna. Masu kallon mu yau, wata haduwa ce domin haduwa ce tsakanin malami da ɗalibi, domin Dr. Bashir na karanta shi cikin aji. Dokta, barka da zuwa. Kamar da ce wannan kai kana cikin shugabanni na ZED Foundation, wanda kuma nan ne na lura da irin abubuwan da kuke yi, ka ai mu je mu tattauna akan abin da ya kama yau. Za mu so kai mana bayani akan wannan foundation naku ko kuma a ce gidauniya ta ZED. To a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Masu saurare, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da kuma ta yanayin da muke ciki. Tambayar da kai malamina ta wannan kungiya tamu wadda muka kira da ZED Foundation, wata kungiya ce ta matasa ta sa kai wadda ta ɗauko asali daga karatu na addini wanda ake yi a
sati karshen sati a weekends a ganin Abuja a ranar Asabar da Lahadi bayan wani ana tattauna matsaloli na al'umma abinda suka dami al'umma da kuma hanyoyi da mafita ta yadda za a ga an magance su a Najeriya gaba ɗaya da kuma musamman a yankinmu na Arewa. Mun tattauna matsaloli ko kuma mun yi kokarin ta hanyoyi wanda za mu maganin matsaloli kamar irin yadda matsala ta shaye-shaye musamman yanzu ma muna cikin abin nan kokarin yadda mutanenmu za mu haɓakar da su, za mu zaɓar da su yadda za a yi kokarin rijista ta katin zaɓe. Wannan matsala ta shaye-shaye mun sa ta gaba mun a matsayinmu na ƙungiya mun je majami'u musamman masallatai mun tattauna da masallatai tun iyaye da yara ta hanyoyin da suke gani yadda za a shawo kan wannan a matsayinmu na al'umma kafin a tafi da gwamnati. Ba za mu tsaya mu ce komai sai gwamnati ta yi ba, mu a matsayinmu na immediate community al'umma ne za mu gudanar. To, Dokta, zan so in tambaya, ai muna da tarin matsaloli a arewacin Najeriya ko kuma tsakanin jama'a. Me ya jawo hankalinku ga wannan matsala ta yawaitar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi tsakanin matasa? Babban abin da ya jawo hankalinmu, muna ganin cewa alfahari da fata na kowace al'umma shi ne matasa. Sai muka ga wani bala'i wanda ya dunharo na al'umma ta manyan gobe da ake cewa manyan gobe wanda zai kaskanta su da wannan musibar wannan bala'in ya mashi ƙarfi na bala'i na Boko Haram. Muka ga cewa wannan matsala babu dan mai kuɗi, babu dan talaka, babu mai aiki, babu ƙarami, babu yaro, kowa ya shiga wannan matsala. Babu mace, mata, babu abin nan, matan aure da waɗanda ba su yi ma yi aure ba duka suna ciki. To muka ga cewa idan aka bar wannan matsala ta ci gaba za a waye gari a ga cewa al'umma ta zama gamu da yawa amma yawan ma ya zama na banza ba da wani abin nan amfani. Sai muka ga cewa lallai dole mu tashi tsaye mu yi namijin ƙoƙari na ganin yadda za mu iya magance wannan matsala ko kuma rage wannan matsala don magance al'amari gaba ɗaya. Matsala a rashin lafiya sai Allah, amma ta wace hanya za a samu abin nan tun kama ga abin da shafi shawarwari kama ga iyaye, ga gwamnati, ga su ma matasa din da kuma amfani ma da ba gwamnati ta yi amfani da ƙarfin da take da shi na mulki na yadda za a abin nan su ma 'yan majalisa ya za su yi ƙoƙari na sanya dokoki waɗanda za su yi ƙoƙari na ganin an rage wannan matsala. To wannan a taƙaice shi ne babban al'amarin da ya ja hankalinmu. Muka ce bari mu tashi tsaye mu ga gudunmuwar da za mu ba al'umma a matsayinmu na ƙungiya, a matsayinmu na al'umma wanda muke jin wannan rashin lafiya, muke jin wannan dahi, muke jin wannan cutar da don haro mu, muke jin wannan musiba ta yaƙi wadda idan ba mu tashi ba za ta ci mu. Dokta, na tabbatar da bayan abubuwan wannan matsala ta jawo hankalinku kamar da ka faɗi ba yaro, ba babba, ba namiji, ba mace. To na tabbatar da kun yi misali bincike na musamman. Za mu so ka faɗa mana wai bisa ga bincikenku ya tsananin wannan matsala take. Lalle haƙiƙa kafin mu shiga wannan matsalar mun yi bincike tun kafin mu fara wannan yekuwar mun kira abin nan wato ƙwararru a wannan matsala ta shaye-shaye irin su NDLEA irin waɗanda suka ƙware da harkar shaye-shaye. Mun zo sun ba mu wato lecture da faɗakarwa game da irin wannan abin inda tsananin da ya kai da kuma ƙoƙarin da ake yi amma duka ƙoƙarin an citura. To mun ga abubuwa da dama wanda wato wannan matsalar kamar da ni ambata a baya cewa ta shafi kowa. Kuma wannan matsalar idan muka duba
tsananin ta ya kai har ga masu hankali. Kada azaton shaye-shayen kwayoyi ko matsala ce kawai ta mahaukata ko kuma wanda ba su da aiki. In siyasa ana samu. Malamai ma na makaranta na university ana samu. Masu kuɗi ana samu. Yan kasuwa ana samu. Ile malami ne maki ya mishi yawa ya sai da abin nan. Abin nan. Dan idan aka ce shaye-shayen kwayoyi ko da waka biyu a Turanci. Wato yana da faɗi sosai. Yanzu wanda ya zama yake ɗaukar self medication. Ya ji kawai kanshi yana wato wanda ke shan magani ba tare da likita ya gwada mishi ko shi shan ko shi kwaya ce ya ji kawai kanshi yana ciwo kawai a somai fengo a somai fesi abin nan ne wanda likita zai ce ma ga abin da zaka sha ga dose din da zaka sha ka sha dai ko biyu ya sha uku ko shi shan kwaya ce wanda kawai ka ta da waɗannan masu sai da kayayyaki irin wannan kayan mata da ake saidawa irin wannan da ake cewa hakin maye da irin wannan masu talla ta gargajiya irin kasance kana jin maganin karfin maza a binin duka yana karkashin matsala ta shan kwayoyi wadda idan ba wato dokar mata mataki ba za ta kai zuwa ga halakar mutane zuwa ga abin nan to haka matsala ce mai faɗi wadda mutum wani sai dokar an ce matsalar shan kwaya sai dokar a dan wiwi ake nufi ko ko da an ce abin nan mai shan totolin ko mai shan common paracetamol shi ma idan ya sha paracetamol ta hanyar da ta wuce gona da irin shi ma na kiran shi shan kwayoyi. To dokta lalle wannan matsala ta tsananta kuma lalle kamar da kace ta faru da idan dai har kasance waɗannan mutane har da malaman jami'a dai kamata a ce kila suke wada wa ɗalibai su bari su ma sun shiga to amma dai malaman addini su ba su shigo ciki ba ko to wato ba za mu ce ba su shigo ba kowa na ce idan ce kowa yana nufin kowa eh ai su ma malaman addini wani kila aiki zai mashi yawa abin nan kila za a ce mai jaka sha sodon domin ka samu abin nan da ta da wannan kayayyakin da ake sha na ƙarin wannan ake ce musu na power abin nan wannan abubuwan shaye-shaye da ake abin nan za su ƙara maka energy drink suna wanda abin nan karko dukkansu da na addini da kowa suna sha duk abin da zai ƙara maka wani ƙarfi a order da ƙarfi natural wanda Allah ya ba ko shi ya faɗo ya yi kula ne wannan category. To wannan zan so kai wani bayani bisa ga binciken ku illolin da waɗannan shaye-shaye kamar da ka faɗe suke kawowa tsakanin misali ga shi ɗan adam shi mutum da kuma al'umma da yake tare da su. Wato illolin suna da yawa. Idan muka karkasa wannan illoli za mu ce akwai illoli na tattalin arziki. Don saboda duk wanda ya zama yana shan kwayoyi zai zama bai da amfani ga kan shi balle ga al'umma. Mutum ya sha kwaya zai zamo gida ya sha abin da irin wannan balon na bacci ya je ta bacci the whole day ya zama bai tashi abin da ya kamata ya je ne ya yi sana'a da yake yi ko wani aiki da yake bayi ba. Kaga wannan an samu matsala ta tattalin arziki. Abin da ya shafi zamantakewa wanda yake yana shan kwayoyi matsala ta zamantakewa za ta faru ila tsakanin shi da matar shi za a samu saki za a samu tabarbarewa family din shi ma ya zama babu jituwa sun lalace kun gani haka matsala ta rayuwa ta abin da ya shafi ko a siyasance namu ga abubuwan da suke faruwa matsala ta lafiya wanda yake shan kwayoyi za mu ga kwayoyin da za su yi sanadiyyar wani abu na jikin shi ko kuma gaba ɗaya rayuwar shi ta halaka da shan kwayoyi ko da paracetamol ne za mu samu wata wanda ma'aikaciya ce ta wata irin ma'aikata bani ce banki duk ta taso idan ta samu pressure na abin na stress za ta ɗauki paracetamol ta sha a ƙarshe wannan paracetamol shine poison din abin nan ta samu kidney failure a ƙarshe shi ne sanadin abin to don haka matsala ma gefen lafiya akwai matsaloli wanda ƙarshe wani shan kwayoyi so na muka ji mutum ya ci wannan magani na gargajiya ko shi kwaya ce ba daidai da ya kamata ba
malaman su suna cewa maganin gargajiya ga koshi ga kwanan yiwa ma'ana kana iya sha kaji sauki amma babu dos yana iya taso ma da wasu abubuwa wannan maganin shin da aka ce na dan kanoma ne mai ciki za ta iya sha ko ba za ta sha ma kana da allergy kaza da za ka iya sha ko ba za ka sha ba duka babu sai ya zama ya maka musiba haka wayo cikin matsaloli na abinda wannan kwayo ke kawowa za mu ga ɗan wanda suke haka gogo ne kidi nafas in hankalin mutum na nan lallai hankalin shi na nan a cikin shi ba zai iya wannan ta'addanci ba da wannan rashin yi ba amma haka sai an sha wannan kwayoyin sun juyar da hankalin mutum ya je ya yi sata ya je ya yi kidi nafas ya je duk wani ta'addanci da wanda duk ta'asa wanda mai hankali cikakken mai hankali ba yi ta'addanci ma ɗin wanda ake ce mai terrorism bincike ya nuna cewa lallai mafi yawan waɗanda suke abin nan suke wannan aikin na terrorism lallai mafi yawan su sai sun yi shaye-shaye wanda zai juyar da hankalinsu idan babu imani babu tunani da kyau kafin mutum wannan aiki saka ba ƙaramin matsala ba ce wanda wannan kwayoyi za su kawo mai magana tattalin arziki duk wanda yake abin nan shan kwayoyi za mu ga ko da yoshi kudin shi pestin kayan ma idan ya samu kudi kafin ya tunanin abinci abinda zai hana tunanin kenan akwai matsala ta abinda shafi moralities tarbiyya duk wanda yake shan kwayoyi za ka ga babu tarbiyya kowa na iya gaya ma magana yana iya zagin kowa na iya hitowa ya tsiraici don haka kai kan matsala shan kwayoyi ta haɗe duk wani abu da muka sani fahimta ta rayu aspect na rayuwa wannan matsala ta shan kwayoyi don haka babban matsala ce kamar da ni ambata a farko ta fi ma matsalar boko haram da yanzu matsalar boko haram wasu mutane ne kadaitattu ila matasa wasu wanda suke kishin addini ba su fahimci addinin ba yadda ya kamata suke to amma wannan mai addini yana ana samun masu shan kwayoyi wanda ba su da addini ana samun masu abin nan ɗan siyasa ana samun don haka kenan shi kwayoyi kowa akwai ciki yayin da su yan terrorism a wasu ne wani kila da ba su ciki yes ba su ko gidan kowa ba a gidan kowa sai a tashe shi yes wani kila to dokta ka har mu ci gaba anan tunda ka jawo maganar tarbiyya na'am bacin tarbiyya da sauransu nan zan so mu je mu tambaye idan har cikin Najeriya shin wannan yawaitar shaye-shaye tsakanin matasan arewacin Najeriya waye hilahi yawaitar tsakanin uwaye da kuma hukuma wane ne zai ɗauki laihi mafi tsoka akan wato haɓaka wannan abubuwa iyaye suna da rawar da za su taka amma ita hukuma ta fi domin ita ke da lasisin da ake badawa na sarrafa magunguna sayar da su da sauransu to ina abin a ce za ta tsaya ta gudanar da aikin ta da ya kamata ina ganin ba wanda zai iya zuwa ya je ya samu magani haka dai ni a nau gani na ganin lahin uwaye na ba cikin kashi 10 kashi 7 ko 8 na ba uwaye shi bisa ga hukuma saboda hukuma ba ta iya tsaye ta ce komai ita ka iya magani ne ya kamata su kansu uwaye su fuskanci ɗayansu su kula da yaransu ina yaro ya tahewa aboki ne da washi ka hulɗa da kowa shi ka hulɗa gaskiya hukuma ta fi laifi domin abinda ya sa na ce hukuma ta fi laifi za su zo su kama masu shaye-shaye su tafi da su kamar an jima ka ga sun ba su 500 ko naira 1000 sun sako su gobe kuma za su zo su sake kama su domin su karɓi waɗannan ƴan canjin su ma su je su samu na kashewa duk za a shigo waɗannan abubuwa sai hukuma dole ta sani don su a bisa hanya su ka kula da gari duk abin da zai shigo sai sun sa abin da ya shigo sai sun sa abin da ya shiga don su har da tsaro to in suka tattali kama waɗannan waɗanda ainihin ka tuwa da shi in sun ka bisa tsakani da Allah an ka dahe waɗannan mutanen to wanda shi ka sha bai san yadda zai tuwa shi ba to malalla to dokta dai kaji abu ya kare tsakanin waɗanda ke ganin laihin na uwaye ne ko kuma na gwamnati ne a nan zan so ɗan tambaye ka matsayin
abubuwan da kuke a gidan wadanda hukuma ce foundation na ku akan wannan matsala yadda za a rage wannan matsala ta yawaitar shaye-shaye tsakanin matasa a arewacin Najeriya wacce irin rawa ko kuma me da me kuka yi domin shawo kan wannan matsala na farko dai a ZZ foundation mun ɗauki mataki na advocacy wato wayar da kai da faɗakarwa mun amfani da masallatai da wanda muka ambata wata unguwa da ake ce ma Life Camp a Abuja mun samfurin masallaci kusan goma muka nemi appointment da lokaci da za mu zauna da masu masallacin tare da yaransu za mu zo mu kaddama musu bayani a kan illolin shan ƙwayoyi da kuma abin da yake tafe da mu da kuma abin da shagorinmu kuma buɗe ƙofa ta tattaunawa da hanyoyi kowa ya ba da tashi gudunmuwa har da ƙanana har da matasa da suke cikin masallacin a wannan mun haɗa information da gudunmuwa da hanyoyi mafita da dama wanda wannan program ɗin mun ɗauke kusan wata uku muna yin shi bayan zaman da muka yi da hukumar NDLEA mun zauna da wasu abin nan na tsaro wanda suka famu wasu nasu abin nan da abubuwan da suka ga na suke da shi information na yadda ƙwayoyin da ke shigowa da kuma dilolin wannan ƙwayoyin da hanyoyin da za a magance su da abubuwa dai na sirri waɗanda sai an zauna ake iya fahimtar su to bayan wannan sai muka ga a matsayinmu na wannan ZZ foundation ba mu da capacity wanda za mu iya ragadi Abuja ko kuma arewacin Najeriya baki da sai muka ce to wannan report din da muka rubuta na wannan program da muka wannan project why not ba za mu je mu zauna da sauran masallatai ya ba kowace unguwa a kowane district a Abuja mu zauna da masallaci daya mu tallata musu wannan project namu domin su ma su wa sauran masallatai ya to wannan shine muke a ciki mun zauna da masallaci kamar irin Ako mun zauna da masallaci na zone A muna son su wa duka unguwar Ako mun zauna haka dai kusan masallaci 20 a Abuja to bayan mun gama wannan kuma muna da tunanin mu ce a waje other state state na duka arewa mu zo da bidiyo da muka yi wannan program da abin nan mu ce musu ga abin da muka yi mu kuma muna son kuma al'amari na wannan rage shan ƙwayoyi da wannan matsala abin da ake bukata a gudu tare a tsaye da gari to wannan shine program din da muka doka bayan sallah din nan muna mun shirya program mun samu wani ban Allah Allah saka mu sha alheri ya ba mu katon hall wanda za mu yi wani program wanda ke trendy training wannan trendy training program muna son mu gayyato daga kowane masallaci mutum biyu ko uku su zo mu musu training akan wannan program mu ba su wato wannan guide ko kuma menu wannan report da muke da shi su ma su doka su yi mun doka za mu insha Allah yi ni daya wanda za a samu wanda za su ba da nasu religious perspective na drug addict addiction za mu abin nan experience na security duka wannan shine aikin da muke yi bayan wannan kuma muna yanzu haka ni a karkaina ina da abin nan rubutu da nayi ba project gaba da na rehabilitation center wata wannan game da ƙwayoyi kuma tun 2015 nake tallata shi kusan gwamna na Arewa ko 2015 na tallata wannan project ga gwamna hudu na Arewa hand to hand na mika musu wannan project to amma dai ta san al'amari idan abin nan har yanzu babu gwamna da ya yi magana a kai ina fatar cewa ko NGO yanzu muna kokarin mu samu kila NGO wanda za su tallafa domin a yi wannan rehabilitation center wanda a wurare da dama mun je mun ga rehabilitation din ina je a rehabilitation duka arewa kusan duka na ga abin amma dai ni a tunani na ba haka ya kamata a rehabilitation ba ni na fito da tunani na da nake gani ya kamata a yi rehabilitation center wanda muke son wannan ZZ foundation su yi rehabilitation center a wannan turba da muke to doctor gashi mun gangaro amma kuma lokaci kusan za a ci amma dai na so ka faɗa muna hanya ɗaya biyu uku
wanda za a bi ko kuma wanda kun ha gano idan aka bi ta za a iya rage wannan matsala ba tare da ma an kai ga harkar rehabilitation ba. Masha Allah, na ji daɗin da ka amfani da kalmar ragewa saboda wifin a jaye wannan abin gaba ɗaya ba zai yi ba, kamar yanzu talauci ne ba za a ce wai dan shi da aka dawo daga kalmar eradication da talauci ya haka zuwa ga dorshin ragewa, ko shi irin yadda wannan ta yi kaka gida kaka tutu na rai mu sai da shi a rage. To ina ganin hukuma tana da ta gudunmuwa, hukuma kuma yanzu muna tsarin gwamnati ta legislators a policies masu ƙarfi, su kuma executive ya zama suna implementing ana imposing yadda ya kamata. Wa'annan ƙungiyoyi irin su NAFDAC, irin su NDLEA duka a ƙarfafa su ƙwarai a ba su makaman aiki a ƙara abin nan fahimtar mu. NDLEA suna buƙatar ma'aikata yadda suke da su a mataki na mutane ƙungiyoyi na sa-kai da jama'a ya kamata ya zama abin nan al'umma mutane su yi ƙoƙari su ga yadda za a rage wannan al'amarin. Gwamnatoci na jihohi yanzu bincikenmu ya nuna cewa da yawa motocin jigila da ke zuwa da su musamman moto abin nan ana shigowa da ƙwayoyi a cikin wannan a cikin kwalaye ko irin wannan abuwa na indomi a shigo da sai indomi ne kamar da muka gani abin da ya faru a mobi ne wajen kwanan indomi 80 da wani abu amma dukansu ƙwayoyi ne aka saba ba indomi ba. To ya kamata ila gwamnati ta state ko wace a toll gate ila a rana mota 1000 na shigowa jihar a yi sampling duk mota da ake zato abin a bincika ta a gani. To wannan zai kawo hanyoyi na ragewa a wani ƙarshe shi ne waye. Iyaye su ne a ƙashin baya na gyara wannan matsala. Iyaye su yi ƙoƙari na tarbiyya da yadda ya kamata da abin da nasu su kula su ƴaƴansu su zama abokaninsu da wani abu sun ga ya canza su yi ƙoƙari su yi ƙoƙarin magance wannan matsaloli. Ba mu da lokaci da na faɗaɗa hanyoyi da yawa da experience da muka samu na game da yadda iyaye za su yi nan, amma da insha Allah wani lokaci. To ba damuwa dokta, wannan matsala babban matsala ce saboda haka tunda kuna nan kuna wannan aiki mun kuma insha Allah ba za mu gaji ba wata rana za mu sake kirawo ka ko wani daga cikin kungiyar ku kare wani bayani. Mai kallon sare a nan muka zo karshen wannan shiri saboda lokaci yayi. Yau dai kada ku manta mun tattauna ne akan yawaitar shaye-shaye mai abun kwayoyi tsakanin ɗan arewacin Najeriya wanda kuma muka samu bakuncin Dr. Bashir Abdullahi Ismail wanda na hada muku dalili ne. Dokta, muna godiya ga sabon da samu damar da kake zuwa. Ranar wanka dai kamar da ku sani shiri na wanda kamfanin Nozon Communication and Media Service ke kawo wanda kuma ni Altinubu Sakwace ke gabatarwa koyaushe. Mu haɗu wani sati inda kuma insha Allah za mu dogo wata matsala wadda ta shafi arewacin Najeriya a tattauna ta domin samun maslaha. Yau ake gobe da labari mu na cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari mu na cikin shirin ranar wanka.